Audiga daga sanawata ga gaba mai matakan muhimmanci ga duk wani makallaci kuma mazimin shirin fim din audiga daga to ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matakan muhimmanci a gare ku amma kafin ba idan ka san wannan zai zo an kana farko don ta shakan ku mana subscribe like da kuma comment kanan ne da zagan mun saki duk wasu shirye-shirye yan mu za a yi muku alamar sanarwa ba ma iya wannan shiri ba har sauran fina-finan Kano baki ɗaya za ku ga muna iya bacin ƙoƙarinmu don mu ga mun kawo muku dukkanin wata sanarwa da muka tabbatar za ta ilmantar da ku nishaɗantarwa da kuma faɗakantarwa shi yasa muke cewa da ku ci gaba da mana subscribing liking da kuma comment ta nan ne zaran mun ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryenmu za a yi muku alamar sanarwa muna matuƙar godiya ƙwarai da gaske da irin haɗin kan da kuke ba mu da kuma jajircewa da kuke mana na bibiyanmu da jin dukkanin wasu shirye-shiryenmu masu matuƙar muhimmanci a gare ku to ku ci gaba da yi mana subscribing liking da kuma comment mun gode matuƙar ƙwarai da gaske kuma za a ɗora muku wannan shiri kamar yadda muka